na al'ummar jihar Sokoto, bisa ga abin da ya faru ranar Alhamis a kwalejin koyarwa ta malamai ta Shehu Shagari da ke cikin birnin Sokoto, da kuma abin da yake faruwa a halin yanzu daga safiyar yau Asabar zuwa yanzu a cikin birnin Sokoto, bisa ga dama da tsarin mulki ya bani a kashi na 176 ƙaramin kashi cikin baka na 2 da kuma kashi na 1 da na 4 na dokar kawo zaman lafiya ta ƙasa, da kashi na 15 na inganta doka da zaman lafiya a cikin jihar Sokoto, na ba da umarnin sa dokar ta ɓaci a cikin birnin Sokoto saboda ai ƙoƙarin kawo zaman lafiya da kwanci hankali bisa ga tarzomar da muka ga tana afkuwa a cikin wannan birni yanzu. Ina kira ga al'ummar jihar Sokoto da mu ba da haɗin kai na ganin cewa an samu zaman lafiya a cikin wannan yanayin da muka samu kanmu, kuma mu kasance waɗanda za su bi doka da oda don samun zaman lafiya. Zaman lafiya yana gaba da komai, kuma gwamnati tana iyakacin ƙoƙarinta na ganin cewa an yi abin da ya kamata insha Allah. Muna roƙon Allah mai rahama mai jinƙai ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan jiha tamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.